Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin labaran EAGLE24. Ga kanun labaran. An kama masu ci tare da sayar da naman mutane a Zamfara. Mahara sun kashe mutum 13 a wasu ƙauyuka a jihar Niger. Hukumar Hizba ta jaddada aniyarta ta ci gaba da haɗa kai da sauran hukumomi. An kai wani mummunan harin bom a Somalia. Daga bangaren wasanni kuwa za ku ji cewa kulob na son a dawo da wasan kungiyarsa bugun falan daya. A yau muna 11 ga watan Jumada Sani 1443 bayan hijira, wanda ya zo daidai da 14 ga watan Janairu shekara 2022. Ga cikakkun labaran tare da ni Hajara Nasir. Rundunar 'yan sandan Najeriya a garin Minna ta tabbatar da mutuwar mutane akalla 13 a wasu ƙauyuka a jihar Niger, guda biyu da ke ƙaramar hukumar Shiroro. Rundunar 'yan sandan ta ce an kashe mutanen ƙauyen ne a lokacin da suke aikin girbe amfanin gona a ƙauyukan na Kunduwa da Wurkuci a ranar Talata. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar DSP Wasiu Abiodun ne ya bayyana haka a wata sanarwar da ya fitar. Jami'in ya bayyana cewa har yanzu ba a samu cikakken bayanin harin ba saboda yanayin dazuzzukan da ƙauyen ke ciki. Sai dai wasu rahotanni na cewa an ƙona wasu gidaje a ɗaya daga cikin ƙauyukan gabaki ɗaya, wanda hakan ya sanya wasu daga cikin mutanen ƙauyen suka nemi masauki da matsuguni a kusa da hedikwatar ƙaramar hukumar. Rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Zamfara ta kama mutum 4 bisa zargin ci tare da sayar da sassan jikin ɗan adam. Wannan dai na zuwa daidai lokacin da jihar ke fama da tashe-tashen hankulan satar mutane da kuma kashe-kashen da babu dalili. Kwamishinan 'yan sandar jihar Ayuba Elkana ya shaida wa manema labarai a ranar Alhamis cewa an damƙe waɗanda ake zargin ne bayan da jami'an tsaro suka tsinci gawa a wani kango ba tare da wasu sassan jikinta ba. Gano gawar wani bangare ne na binciken da ake yi kan batan wani yaro ɗan shekara 9. Tun a makon da ya gabata aka kama mutane 4 da ake zargi da suka hada da wasu magidanta maza 2 da kuma matasa maza guda 2, kamar yadda Sifi ya sanar. A nan kuwa hukumar Hizba ta jihar Kano ta tabbatar da ci gaba da hada hannu da sauran hukumomi na cikin gidan Kano da kuma sauran jihohi a ƙasar nan domin ganin ci gaba da samar da zaman lafiya. Wannan na zuwa ne dai ta bakin babban kwamandan hukumar Dr. Haruna Muhammad Sani Ibn Sina, wanda ya tabbatar da hakan a yayin da yake karɓar shugabannin wata ƙungiya mai zaman kanta, Pastoral Resort, a yayin wata ziyara da suka kai ofishin na hukumar Hizba da ke unguwar Sharaɗa a nan Kano. Shugaban na Hizba ya ƙara tabbatar da cewa irin wannan alaƙa da sauran hukumomin ƙasar nan zai ƙarfafawa sauran al'umma damar fahimtar al'ada da addini inda hukumar ke aikinta. A nasa bangaren kuwa, shugaban kungiyar Malam Muji Sunusi ya sanarwa da hukumar cewa akwai wani shiri na musayar ilimi na kwana 2 da hukumar ta shirya tsakanin jihohin Kano da Kogi. Daga ƙetare kuwa, wata mota makare da bam ta fashe akan hanyar zuwa saukar jirgin sama na Mogadishu, babban birnin ƙasar Somalia. Lamarin da ya yi sanadiyar mutuwar mutane akalla 8, kamar yadda shugaban hukumar bayar da agajin gaggawa na kasar ya sanar. Kawo yanzu dai ba a bayyana wanda ke da alhakin tayar da bama-baman ba, haka kuma babu wata kungiya da ta yi ikirarin kai farmaki. A baya dai kungiyar Al-Shabab mai alaka da Al-Qaida ta sha sanar da ita ce ke daukar nauyin kai hare-hare daban-daban. Daga bangaren wasanni kuwa za ku ji cewar mai horar da kungiyar kwallon kafa ta Liverpool Jagun Club ya nemi a dawo da karawar wasannin gab da na ƙarshe na cin kofin ƙalubale na Karabo bugun kwaf ɗaya maimakon wasan biki da ake amfani da shi a yanzu. A cewar Club, kusan dukkanin manajojin ƙungiyoyin da ke cikin gasar na da ra'ayin ganin an rage yawan wasannin gasar domin sauƙaƙa wa ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa-ƙafar. A cewar Club, kusan dukkanin manajojin ƙungiyoyin da ke cikin gasar na da ra'ayin ganin an rage yawan wasannin gasar domin sauƙaƙa wa ƙungiyoyin ƙwallon ƙafar.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran. A madadin shugaban sashen labarai da al'amura na yau da kullum Anas Dan Salma, mai haɗa mana hoto Tasiu Nuhu Abdullahi, da mai tace mana hoto Ahmad AY da Neji. Sai kuma ni da na karanta Hajara Nasir nake cewa a huta lafiya.